Nike nake jira na ga kaddara lokacin da ki bar ni na kasa yin kwara komai ya gagara gari ni sai kin yi lalini kar mai jiran jira na zo wani makara aso a cikin manta da ni zai sani yau da sai dai na kaddara su ma da kansa ya san da ni sunan ki ne zara kin yi shahara a ko'ina ki ya gani so ya sa na dandara da kowa zan kara akan ki ba na guda gudu na dushe gangara ni so wani ke bara ina bidar mai kula da ni yace ki yunkwara sarki hantara ga wanda ya so ki bayani rayuwar mana tsara ke ki zama zara ni kuma wata zaki ciye da ni na zama gagara a san kina da kowa a ƙaunar ki tintini na kasa ankara a san kina zira kaina nake rusa majini komai ya faskara yana ta zanzara domin da toka na yau gini ni ba na jinkira na zama kamar gara waɗansu na ci da ni gwani na kan yi zabara sunan ki an kira ƙaunar ki ta ratsa har jini ina ta yin jira na samu nasara ganin ki zai zama magani komai ya gundira garin ku zan hara na san abincin da za na ci ni ke nake jira tun da kin minni izini san kiyaye dabbara a zuciya har ni amma ta makar babu ni kina da kin sura ke baki ta fara idanuwa ki su so gani waka na kira baiti na jajjera tafi nake so ki kiza na hallara gaban ki zandira komai yanayi san da ki mini na dauki dan mara makin ki zan hara akuwa ina ni zai gani ruwa da kankara idan su tattara guri guda ya kiwa gani sami ki fansara karki ya takura duk sanda ki yi wa gamuwa da ni Nike jira